Ashraf Record Beats. Ka zo kana kondemin talaka, ko dai cin hanci aka baka, dana ka daina sa 20 ka. Ka zo kana ta wani fuffuka, duk wahalan da ake sha baka gani, asibitoci babu magani, an rufe makarantu na watanni, rana kuna inuwa tsanani, wasu na ganin laifin asu, dole ne su ma su nemi haƙƙinsu. Wai da minute ina da wani korafi kan rashin uzurin da ake wa limami. Sisi ba mai biyan sa albashi, amma da ya dan kara lokaci sai ka ji mamu na faman saki. Suna cewa masallaci ba sari, bayan kuma an gama cewa ladan liman ba sa kudi. Anya kuwa mun wa kan ma'adalci, ba ni kadai bane kuma da laifinku. Mutum yana nema ya lallaba ku, wasu su yi kuka don su siye ku, kun kai su zage iyayenku. Dawa da kanshi bera ya sata, jam'iyya muke zaba no bi cancanta. Tun da dai yanzu mun hankalta, addu'ar mu sai mu canza ta. Mu mika lamarin mu ga Allah, ya zaba mana marasa illa. Klasi dorai na gaisa ku, lefina rashin taimakon juna, lefina sai da kaya da keta, lefina siyan kaya da mugunta, lefina rashin girmama malamai, lefina rashin fita zabe, lefina tabarbare wasaro, lefina lalacewar komai, duka lefina ne. Ashrafi Mix.